Assalamu alaikum al'umma. Yau ma ga ni dauke da Atoshi wanda a take a nan gurin idan kai rijista za su baka Atos din su kwaya 23,000 wanda ya zo daidai da dala 23. Shi dai wannan project din an dade ana yin sa tun kafin a fara faima ake yin sa, amma mutane sun gaji saboda wajen shekara 7 akai ana yi. Amma me mutane duk da yawa duk sun gaji sun goge nasu ma. To shawarar da zan ba su duk wanda ya san ya goge nasa ya dawo da shi, domin me abin da muke nema nesan da muke nema ta zo ta to gashi kuma ta zo ta nesa ta zo ta kusa. Domin me a wannan sabuwar shekarar da zamu shiga ta 2026 za a yi launching ɗinsa. Me ya saka nace za a yi launching ɗinsa? Domin a 30 ga wannan watan da ya wuce an tattauna da asalin mai project ɗin ya ƙara tabbatar mana da cewa a cikin wannan sabuwar shekarar za a yi launching ɗinsa. Bayan haka kuma idan ka riga da kai KYC wannan dalar taka ta zama verified ko da idan ka dauko application din kai register kai KYC zaka iya goge kayan kama in baka so, in kuma kana so zaka iya ringa shiga ciki kana tabawa kana yin tax, akwai lottery, akwai spinning da ake dannawa, ana samun withdrawal quota ma a ciki. Shi withdrawal quota din nan shine Atos wanda ake samu har ma ana cirewa. Akwai kuma glory board, shi ma glory board da mutane 1000 suke samu a duk watan duniya suke cirewa, yanzu kuma mutane 100 ne suke cirewa. Sai kuma duk wani zama da ake ana yin wani event asalin shi mai project din akwai wasu code da suke rabawa ko a Telegram din su ko a Twitter ko a Facebook, kai a duk wani official handle din su da suke bada wannan code din. Idan mutum ya sa'a ya saka zai samu zai dace. Kaman watan da ya gabata ranar 30 ga wannan watan da ta wuce da ni da team ina da mutane da yawa mun sassamu har ma mun samu wannan withdrawal quota din. Bayan wannan kuma wannan shine wajen na wata 4 wanda na samu wannan glory board wanda nake samu ina cirewa duk watan duniya. To wannan fa duk alakura ne, a'a wannan ba wai shine asalin tsagwaron wanda ake so din ba. Wannan kawai suna yi ne don su yi motivating din mutane, domin shi ko wannan Atos din ma a yanzu nan ma in kana so ka trading din sa zaka iya samun sa a Web3 wallet, zaka iya saya ka sayar. Akwai kuɗi a kansa, market cap da yake kansa sama da dala biliyan 7 zuwa biliyan 8 ne a kansa. Yana karkashin Ethereum blockchain. Duk wanda yake sansa zai iya zuwa ya searching Atos a karkashin Ethereum ko kuma ya amfani da contract address ɗinsa wajen neman sa. Za a yi launching ɗinsa ne a sabuwar shekarar da za a shiga. Don haka nake kira da 'yan uwa da abokan arziki ku yi rijistar wannan application, ku yi tax, sannan ku je ku yi KYC, ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki, domin me kada a yi da na sani kamar yadda aka yi a Fi Network. Wasu sun dauka abin da wasa ne, sai da suka ji an fara sai da shi kwaya ɗaya 5,000 dubu kaza sannan sai suka dawo kuma aka zo aka ci gaba. Amma alhamdulillah wasu sun samu sun mora, wasu sun samu sun amfana. A scamming din da ake taiwa mutane a project irin na Telegram, hakan ya saka mutane suka hakura suka zubar. To amma wannan inda hali ku dawo ku daure ku yi register, ku yi KYC. Idan kuka shiga Play Store za ku rubuta Atoshi, in kuka rubuta Atoshi za ku ɗauko shi ku yi downloading ɗinsa. Idan kuka yi downloading ɗinsa wajen register zai ba ku damar da za ku saka su email address ɗinku da sunanku da komai. A wajen referral code kuma ga wasu nambobi nan sai ku saka su wannan nambobin. Idan kuka saka wannan nambobin shine za su ba ku wannan Atos kwaya 23,000 wanda ya zo daidai da dala 23. Idan kuma ba ku saka wannan code ɗin ba za su ba ku ba. Don haka nake ba ku shawara ku yi rijista kuma ku share din wannan bidiyon yan uwa da abokan arziki su samu. Amma ko ka yi rijista ma in baka yi KYC ba ka yi abin